sai ka tawo sai ka sa hudunka a tsakiyar su saboda kaga 13 sau 11 143 shine amsar ka. Sai ka tawo 14 sau 11 ɗauko ɗayarka a nan, ɗayar ba hudun ma sata a nan, kaga 14 nan ka dawo da ita, kaga a zuciyarka ga 14 nan ga 14 ɗauko ta, kaga ka raba, sai ka raba 14 nan, sai ka ce ɗaya tara da 4 nawa kenan? 5, shikenan sai ka sa 5 a tsakiya. Amsar ka 14 sau 11 154. Mai kallo, da wanda labari zai kai zuwa gare su. Sai ka taho 15 sau 11, sai ka ce ɗayar gata, ita ma 5 ɗin gata, ba ga ka bai da ta 5 ba kawai buɗawa za ka yi kurin. Sai ka ce ɗaya a tara da 5 zai baka nawa 6, sai ka saka 6 kawai a tsakiya. 15 sau 11 165. Sai ka ce to, mu taho gidan 16. 16 sau 11 sai ka ɗauko ɗayarka ka sa kuma 6ka. Ko? Sai ka ce ɗaya a tara da 6. Nawa kenan? 7. Sai ka sa 7. Sai ka to 17 sau 11 ita ma sai ka ce ga 1 ga 7.